Kumanta idan kai bako ne a wannan tashar tamu da na subscribe kana ka taba alamar kararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu na Kano a yau za a sanar da ku. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masu kallon shahararrun fina-finanmu ku yi maza ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Abba Harara, a inda za ku kalli shahararren fim ɗin nan namu mai suna Malamin Qauna. Sannan kun je ku yi subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Assalamu alaikum Google President Ayatullahi Tanki. Kamar yadda na saba zuwa muku da sababbin abubuwa masu mutukar burgewa da kuma inganci. To yau ma na zo muku da wani sabon series mai suna Malamin Qauna, wanda yake zuwa a YouTube channel din mai suna Abba Harara TV. Ina da yakinin cewa in dai kun kalli Malamin Qauna, to duk wanda ya zauna ikalla zai wuce ni garban kauye shahararren dan soyayya. Za mu zo kai idan ba za ka iya wuce ni ba ko me kai wannan to amma dai a kalli Malamin Qauna a Abba Harara TV. Ku danna subscribe ku taba mana kararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a masoyana, sunana Anas Adamu Tare, jarumi continuity a masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Ina kira ga masoyana domin makallata fina-finan Hausa domin ku tafi tashar nan tamu mai suna Abba Harara TV. Idan ku je Abba Harara TV za ku kalli fina-finan iri daban-daban, sannan za ku kalli wannan kayataccen shiri da muke ɗaukar muku mai suna Malamin Qauna. Ku danna mana ƙararrawa, sannan ku danna subscribe. Kallo kyauta ne. Kamar da yadda kuka sani, suna na Fatima a biye a cikin shirin IZZAR. Kumanta idan kai bako ne a wannan tashar tamu da na subscribe kana ka taba alamar kararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu na Kano a yau za a sanar da ku. Mun gode.